Andres Lion Girl a matsayin ki ta mawaƙiya ta ƙasar Niger, ko wani irin fashion baki ne zaki iya muna game da halin da ƙasar ki ta shiga har da mata kunkumin da ECOWAS ta saka mata? Kan na fara nace kai kan na fara. Akwai bala'i da na so in yo shiru ne, sai naga abun muhaddare ne. Wazai dake ni nace kai wazai dake ni, komi maza na jure amma fa kasa ta bandare ni. Allahu Allah, Allah kau da yan bala'i masu shigen buri da musa, so suke mu dinga kissa, mu zuba da jinin mu can a kasa. Allah kasa su kasa mugun hali can a kasa, sai dai ya wutar gare ki baki da aiki sai mu gunta. Mu ma muna da gata san fada kowa ya ganta, kai kowa ya watse ilmin nasu zana bata. Abun fa ya ishe ni wannan mulki ni ban bukata. Allah kau da yan asara sai dai ya wudi yan kunama. Allah ka samu zarke mu hau bisa kansu can mu zamuna. Faransa ce uwansu sharrin ki akan ki za ya kare. Babban bala'i yan Niger Allah ya kare, an bar go suka saka mana wata rana za ya kare. Tabbas mun shi bayani daga gare ki, to amma babu wani irin sabo da ƙarin haske da kike so ki ma duka yan Niger, saboda akwai yan Niger kin da suke watan a kama Niger kin hali. Yan Niger nike dan Niger kake, yan Niger nike dan Niger kake, yan Niger muke. Yan Niger nike dan Niger kake, yan Niger nike dan Niger kake, yan Niger muke. Yan Niger a wadace ne, fusatar su ma a wadace ne, kunta da zaki a kwance ne, sai dai yawo kun kade kola tunubu saza ne. Domin aikin babba ne ni zan nuna ma bane, dan kun zam a makafta ne. Kama su a girfi kacani bab gudu ba ta baya, ko da mu mutu mun bar baya. Jar kasan mu ce kasan Allah ya hana kaka. Alal misali a barka tsirara ba kaya, gidanka a amshi a ba da haya. Mun jima muna jira Niger ta sauya hanya. Allah mun tuba musafirce a zaluma Faransa ce, kasa su duk su daidai ce, addu'a kasar Afirka ce. Da ka ji ihu ko gurna ne kasan maza ne, magana ake ta soja, sojojin mu jarumai ne. Kwana suke a daji burin su kawai citan kasa ne, duk ku zo mu gyara aikin nan na yan kasa ne. To masu sauraro, gashi dai mun ji daga bakin ita Tandres Lion Girl game da halin da kasar take ciki. Za mu iya ɗauka mu gane da tana kira ga dukkan 'yan Niger mu haɗa kawuna mu, saboda Niger kin nan ita ɗaya ce gare mu, ita ce uwa, ita ce uba ta mu. Sai mu tashi duka mu haɗa kawuna mu, saboda mu ga zaman lahiya da zamantakewa ya haɓaka nan ƙasar mu ta Niger.